auta waziri kuke ji kewa masoyiya ina kewar aminiya abokiyar shawara ke ce kin dara kin sanya in ba da ke ba sai in hakura ki bani yar dama a sanda ni nema ki mini alfarma ki sanya na zuciya ki kauda yan gulma irin kike nema suna ta shan fama sun zaga ko'ina mace ba ai ba ke ce abidori ba ke ce kuma kin san mun dace kan ki na zauce magana ɗaya ba shakka hannu ɗaya kan jinka ta yaya zai dauka samun ki baiwa ce ba kya fushi ki murmushi dan san kina shiga raina ko ba ni in kin ka tunani wannan shine muradina na san kina da buri kuma sannan kina da tsarin ki da za ki sa cikin ranki ni ne zan zama an ganki faratin fafiyata daban cikin mata a san ki na rata akan ki na gane kaina ke ce na yi wa alkawari mace ɗaya kuma kin zarta dare kin zambin bangon sukari ko a ina ke ce sirrin ciki ya zo fili kin iya ado da ɗan kwali me kyan ido da sakwalle an iya maki zanen lalle tun da na same ki na huta saura sun ta kazanta bana iya kallon mata ki ji kalmar da na furta akwai daɗi abin da kake so in ya so ka ashe fatan ya da kake wa wasu wata rana zai bi ka so sa'a ce samun nasara ce ke sa'ai dace ni kam na samu so kwai tsada sanyi sai randa shanu ke huda furar mu na yi damu na yi nasarar samun ki barni na zama jigon ki zan boye sirrin ki baran da zan tona ina kewar masoyiya